Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyon. A yau insha Allah kamar yadda nake ta samun ƙorafai kan cewa katin cheaper cash wani yana ba shi wahalan buɗewa verification ɗinsu da me dai haka kamar da irin da wahalan nan to kafin mutum ya buɗe ya zo ya sayya da shi AliExpress zai sha wahala. To shine na samo muku wani kati wannan verification ɗin shi ba wahala, sannan shi ma free ake siya kuma rate din su ba the same ya bai ma kai na cheaper cash ba. Rate din shi misali kamar yanayin exchange din shi. To so ka biyo mu a cikin wannan bidiyon from first to the end, insha Allah za ka ga wannan katin ta ake samun shi. Okay, da farko abin da za ka yi shine za ka je Play Store ko kuma za a je maka link din shi wannan application mai suna Payday a description. Kana shigo shi, let me clear him from goye shi daga okay, kana shigo shi kamar haka za ga ya kawo maka fuska ne black. To so ni already na riga na yi register, amma register da number waya ne sai email, sannan in ka wuce verification din kawai BBN ne without ni number and so on. Kun gane ne? Verification ina kawai BBN ne. Ga dai wanda bai gane inda zai verification din ma kawai ya contact ina through WhatsApp, zan kwatanta mai insha Allah. But ba zan yi video akan yadda ake verification din saboda already na riga na yi verification, na yi verified na zama verified one. Okay, after ka yi register shi ya kawo maka fuska kamar haka. To so misali ka riga ka yi komai kenan ya zama clear kamar nawa yanda yake yanzu. To za ka danna misali kan alamar gun naira nan, so bara na sa aro. Za ka zo ka taɓa nan misali alama kan naira nan kamar haka. To so zai kawo maka guri inda misali in kana so ka ga account ɗin da ka bude. To so ni yanzu ina da NG account, sannan za ka danna misali create new. To ina da wa'annan shi yasa misali kamar ba zan yi creating ɗinsu, ba zan ƙara creating ɗinsu ba, dole yana ƙara creating ɗinsu ba. To kai kuma za ka danna kai creating ɗin na US. To so anyway, after ka yi this, to so yadda za ka ga katin shine za ka zo nan inda aka sa cat kamar haka ka danna shi. Kana danna shi zai ɗan yi loading, ka gane ai. To zai kawo maka cewa to yanzu gashi nan katin na samo shi. Za ka ga cewa ni already na riga na siya. To ban bude shi muku shi bane, amma da ina danna show din nan, show na nan za ku ga cewa zan ga nambobin katin anan dauka, ga expire date din shi, ga CVV shi, in je in sa cikin AliExpress. Ka zo ka zaɓi visa misali kamar ni master nake da shi. To so ka zaɓi visa sai ka danna apply for a visa misali. Za su ce sai ka sa $5 misali $5, sannan za su ma pounding din $5 din ne, za su sama $5 din ne a cikin katin, ba wai za su ja kuɗi ba ne kamar yadda ku gani tun a nuna wanda suka cewa creation fee free ne, transaction fees free, and 3D square is yes. To so misali yadda za ka yi swapping, kana so ka yi top up din account ɗin ka sa kuɗi a ciki, za ka danna inda ka sa top up kamar ganin haka, sai ka danna biya bank transfer, sai ka danna waga sun baka gashi nan account number shine wannan misali naka daban, za su baka Wema bank sunan bankin, amma ba Wema ba su iya baka wani banki daban. To kuma in ka je turowa su za ka ga sunan ka Payday, sai ka ga an sa sunan da ka yi BBN ɗinka da shi. To so misali ka je ka sako kuɗi, kana so kuma kuɗin shi ya koma dala kenan, ya bar naira ya koma dala, yadda za ka iya siyan kat. Za ka danna swap kamar haka anan, sai misali ka sa, sai ka zo nan ƙasa, can ƙasa gurin dalan sai ka sa 5, sai ga cewa nawa za ka turo 3,768. To misali sai ka je ka turo 370. To kaga ka turo 370 za ka iya pounding kenan. Sai ka zo ka sa misali kawai sai ka danna continue, irin maka cewa in ka yaka gana abin da za ka samu anan, za ka yi waye da duk dai ga yadda za ka samu, ko sai ka danna continue, sai ka misali in ka saita pin, ka saita komai, ko sai ka sa pin ɗinka. To so ni za ka cewa your balance is too low to exchange kaza dai. To shi yasa bai yi ba. To a kana yin haka in kai pounding ɗin katin ka, to yadda za ka yi adin ɗin shi AliExpress bara dai mu ƙara nuna muku, shine kawai za ka danna misali kamar copy ɗin na ana, sai ka shigo AliExpress ɗinka kamar haka, gana inda ka sa cat, sai ka danna shi. Za ka gani ina da cat ɗin kusan kwaya 3 ne, sai ka danna add new cat kamar haka. Misali ka zo ka sa za ka kwafo cat
number, ka kwafi card number kana danna copy dama za su kwafa ma shi. After ka kwafo ka zo ka sa sai ka sa name din da yake kan katin, ka sa expire date din da suka baka shine na watan da kake da kuma shekara 3 a gaba. So sai ka sa CVV ka danna next. To amma kamar yadda AliExpress suke cewa after you add a card, a small amount, $1 or €1 depending on the card's issued country, will pre-authorization to your card for the verification purpose only. It will be refunded within 1 to 7 days. In ba su dama da shi a kwana ɗaya ba su dama da shi a kwana 7. To so after ka sa katin yanzu abin da za ka yi shine, okay, to bayan ka sa katin misali tun da daman za su da $1 to ba ko yadda za ka yi topping ɗin shi ba. Misali ka sa kuɗi a cikin katin, yadda za ka yi shine bayan ka yi swapping ɗin naira ya dawo USD, to so sai ka zo nan inda aka sa card ɗin kamar haka, sai ka danna top up ɗin nan kamar haka. To so misali swapping ɗin da kai na $5 ne, sai ka danna $5 kawai, sai ka danna pound. To so za su sa maka a cikin katin za ka kalle shi balance ɗin card daban, balance ɗin USD da kuma naira shi ma daban. Okay, to so misali a ce ka gama wa'annan sun ja $1 sun dawo maka da shi, ka yi sayayya ka yi kuma irin kamar dalan ka ta rage a ciki. Yanzu kamar misali kamar nawa akwai $1.27. To so ina so in dawo da ita naira, ina son kamar ta dawo naira, zan yi wani amfani da ita. To so ko za ka danna akan withdraw kamar haka, sai ka danna misali ka sa adadin yadda za ka yi withdraw din, sai ka danna withdraw. Kawai kana danna withdraw za su ce ka sa pin ne, kana sa pin zai dawo USD. After dawo USD sai ka kaga dawo gun exchange, sai ka sa misali sai ka sa shi daga cewa misali nan daga US ya koma naira, kamar daga dalar na misali da 1.27 ne na wannan misali, sai in sa gashi nan zai dawo 928. shi ma ina dannawa za su ce min 928 zai dawo. Kowane exchanging na dola ɗaya naira 735 ne, in dai daga USD ya koma naira ne. In kuma daga naira ya koma wancan ne, shi ma rate ɗin shi daban ne. To so ta haka za ka yi bayan ka yi kuma misali ka dawo da shi naira, kana so ka yi transfer shi a wani bankin ko kuma ka yi sai kati ko kuma ka yi waye. To za ka danna akan nan mo inda aka rubuta mo din nan kamar haka, za ga cewa ga nan view details, ba ruwanka da shi. Za ga buy airtime ka so ka sai kati. To so ga withdraw shine da za ka tura a banki. Ka danna withdraw za ka zaɓi bank card misali za ka cire 5,000 ne, sai ka zaɓa, zai baka option ka zaɓi sunan banki. Misali a ce na zaɓi First Bank, sai ka sa account number da za ka tura kuɗin, ka sa account number kamar haka. Sai kuma in ka sa account number za su fito ma da suna, sun fito ma da suna kawai sai ka danna continue. Za ka je ka sa pin ne shi ma kawai kai transfer, kuma ba caji. Misali ba su caje ka irin kamar yadda banki suke cajan naira 10.75. to su ba su caje ka ba, kawai haka za ka yi. To so ana muka mu karshen bidiyon nan. Thank you for watching. Duk wanda bai gane wani abu ba ya biyan ta masa.